to malam gashi na cika alƙawari daman saura kuma kai ma ka cika alƙawarin ka malam in Allah ya da tunda dai kin kawo abubuwa kin ga wannan tinkiyar to insha Allah aljani in aka yanka aljani daman ya ce mai dishi na baki a wuyanta ga ta nan ita na kawo malam a cika mun alƙawari dan Allah a cika alƙawari ba na so matan nan ta shigo wallahi in ba haka ba ni wallahi komai zan iya yi kai ban ta shigo gidan nan zan iya kashe ta kada ki damu ai an gaba komai ta ciki jiki to shikenan malam jiki na barka jiki to yanzu abin da za a yi tunda ta tafi bari na kirawo sarkin fawa zo ya bani yan kuɗaɗe dan shiga gari in yi cefane mai kyau in kai wa iyalina ya yake ki kwantar da hankalin ki yanzu nan sarkin fawa zai zo ya abin nan in Allah yadda yawa ai da a ce ana samun irin wayannan matan dan aka ce su kawo abu za su kawo ai da zama a jejin nan yayi daɗi shikenan yanzu ba tafi sarkin fawa ke taho mu tafi taho